ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Welcome to my channel, my friend. To fa wata sabuwa da dumi-duminta shekau ya yi wa kansu da kansu bidiyo na audio wanda ya tona asirin kansu da kansu. Yanzu za mu sa maku odiyon domin ku ji abin da yake faɗa da kunnensa, amma kafin nan da Allah ku danna subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawa domin hakan ne zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora labaranmu. Ga odiyon ku ji me yake faɗa. Ba abin da ya same mu kuma cikin lafiyar mu muke, alhamdulillahi mun yi godiya ga Allah. Duk ƙaryan da kuka yi cewa kun je kun samu yan uwanmu wato a dajin Sambisa kun musu bama-bamai har kun gama da su, wannan duka dai ƙarya ne. Mun san yan uwanmu lafiyar su launi, ba abin da ya same su, ba abin da kuka yi. Kuma cewa kuna yaɗawa mutanen ku don ku gamsar da jama'an ku, wai har in muna son wato saranda a wani gunku a Chadi kenan ko a Nigeria, wai in an muna son sulhu wai mu je. Kayya, dan ba ku gane mu bane. Allah fa muka ce za mu bi, na Allah kuma zai sun ku yawa na dan adam ne, ko fa dan adam kuke bi. Ma'anan demokrasi na kuma gaba daya fa dokan jama'a ne, mu kuma dokan Allah muke bi. Mun gode a irin duniyan da ake barin sallah lokaci biyar saboda tsoron cuta ko wani abu. Mun gode wa Allah da Allah ya bamu wannan dama, muna zaune a lafiyar mu, muna jam'in mu, muna juma'an mu, muna kasuwanci mu. To jama'a kun ji dai abin da yake faɗa, inda yake cewar dukkan wasu zantuka da ake yaɗawa a kansu wai wannan lamarin ba gaskiya bane ba. Domin a baya an ta yin jita-jitan maganar cewar za su zubar da makamansu su dawo su yi saranda wa gwamnatin tarayya, yayin da mutane da dama a social media aka yi ta wannan batu, amma mutane dama sun ji dai maganganun ne, wasu kuma sun yarda, duba da cewar shekau an ragargaje shi, ko da irin ragargazar da Idris Deby shugaban ƙasar Chadi ya yi masa, wannan kaɗai ya isa a ce ya ƙarar da jama'unsa. Idan ba za mu manta ba, Idris Deby shugaban ƙasar Chadi ya ragargaji 'yan Boko Haram har sai da ta kai ta kawo shekau ya firgita. Shugaban ƙasar Chadi shi da kansa ya zuba yunifom ɗin sojoji, dama an ce tsohon soja ne, yayin da ya fita fagen daga tare da sojojinsa domin fatattakar 'yan Boko Haram daga yankinsa, kuma Allah ya bashi sa'a ya yi ta ragargaza su, yana ban wuta, suna ban wuta a tsakaninsu, har sai da ya koro su daga yankin Chadi suka dawo wani yankin da yake Najeriya, yayin da ya kwaci makamai da yawa a wajen wannan shugaba na Boko Haram da jama'arsa, sannan kuma ya kashe 'yan Boko Haram da yawa, waɗanda a kiyasi an ce ko da sojojin Najeriya ba su taɓa masu wannan ragargaza ba, kuma ba su taɓa masu kisa irin haka ba. Wannan ce ta bawa shugaban ƙasar Chadi Idris Deby dama, wadda ya so ya nuna wa shugaban sojojin Najeriya wato Major Lieutenant Janar Tukur Burtai cewar ya ji kunya, domin kuwa su a tashin farko sun fatattaki 'yan Boko Haram, amma kuma su sun daɗe suna yaƙi, suna ban wuta tsakaninsu da 'yan Boko Haram, amma shiru kake ji sun kasa taɓuka wani abin a zo a gani. Hakan ne shi ma ya ba shi dama Laftanar Janar Tukur Burtai wato shugaban sojojin Najeriya ya yi zuciya ya koma fagen daga domin faɗa da mutanen shekau, inda ya koma can Sambisan da zama, inda ya ci alwashin cewar ya koma har sai an ga bayan waɗannan ƙungiya ta 'yan Boko Haram a faɗin duniya baki ɗaya.
komawar shugaban sojojin Najeriya ke da wuya. Allah ya ba su nasara a irin fatan ɗin da suka sake na yaƙar waɗannan mutane, suka fara cin galaba akan waɗannan mutanen shekau, inda ko a kwanakin da suka wuce, kwana 3 da suka wuce, mun ji irin nasarar da sojojin na Najeriya suka samu akan waɗannan mutane. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ci gaba da taimakon masu gaskiya akan gaskiyarsu. Allah Ubangiji ya shiryi waɗannan mutane ya sa su gane gaskiya, idan kuma ba za su gane ba, Allah ga kanan ga su. Masu sauraron mu, ku ci gaba da danna subscribing da danna ƙararrawa idan ba ku taɓa yi ba, domin haka ne zai ba ku damar samun labaranmu da kuma rahotanninmu a koyaushe.